addinin ba. Shi sa za ku ji ai gashi nan a littattafai na tarihi ana ta faɗa Jabir dan Abdullahi yana gilmawa ta inda manzon Allah yake, annabi ya daga abin sara zai sara kawai sai ya ga dutse a cikin ma'aikin Allah, saboda manzon Allah yunwa yake ji sai ya ɗauko dutse ya ɗora a cikinsa sai ya saka ɗamara ya ɗaure wannan dutsen sai ya tallafi cikin sai ya tallafi ƙashin bayansa mai albarka ya ci gaba da haka, wanda wannan abin ya tada hankalin Jabir dan Abdullahi. Manzon Allah yunwa yake ji ya kasa haka ya to gida da gudu ya ce matarsa da abinci ta ce gurasa ɗaya rage, ya ce la ilaha illallah, gurasa ɗaya ta ce gurasa ɗaya, kuma gurasa ɗayan ma dan yaran nan ne, ni da kai ba za mu samu ba, yaran nan suka ji yunwa ba abinci. Sai ya ce ke ba ni ne nake bukata ba, annabi Muhammad ne yake jin yunwa. Ta ce wallahi ba zan ba yaran ba, annabi za a yi kaga je ka bayar rumbu kamo min yar akuyata a yanka man romo ga gurasa, ka je ka kira shi ka ce zo ya ci gurasa da romo saboda tsanani da ake ciki. Shikenan ta gaya masa ya kamo akuya ya yanka ya tafi da gudu filin daga cikin farin ciki ya je raɗa yau manzon Allah, saboda shi kaɗai ake gayyata. Ya Rasulallah, da an kare hakan nan na wunin yau a gidana an ɗan shirya maka abinci. Ma'aikin Allah ya miƙe tsaye sai ya ce ya ku taron musulmi, ya ku taron musulmi, idan muka ƙara hakan yau akwai cin abinci a gidan Jabir dan Abdullahi, akwai cin abinci. Ma'aikin Allah, muna ganin shugabanni yanzu masu cinyedu, kuma haka ake so a yi koyi. Duk sanda alheri ya to kai shugaba kakka babbake ka tattare, ka saki alkhairin nan ya tafi kan talakawanka, ya tafiyar da koda kai za ka rasa in dai talakawan za su samu su gamsu. Kai haka ake so a jagoranci. Shi yasa Sayyidi Umar yake cewa shi shugaba so ake zama kamar mai kiwon dabbobi. Mai kiwon dabbobi duk inda ya san dabbobinsa za su samu ciyawa da ruwa nan yake bi, duk wahalar da zai fuskanta wajen zuwa nan ba zai damu da ita ba. Shi dai dabbobinsa su samu ciyawa da ruwa. To haka ake son shugaba a addinin musulunci ya kasance. Duk inda za ka bi da talakanka su samu sauki, ka daure ka bi, duk yadda za ka ci ka cuyar ka gama, kana da lojin a aljanna, ka huta a can, ka bararraje, ka shana, ka buga lahira. Amma in ka ce za ka buga duniya ka fantama a nan, can kai kuma kai za a buga a kanka za a fantama. To ma'aikin Allah da ya samu abinci sai ya tsaye da su ya ce to za a je a ci. A'a, mutane aka ce murna aka ringa, saboda wanda ya kwanaki bai ci abinci bai ji an ce ga abinci ya samu, yaya ka gani? Jabiru kuma ya rasa yadda zai, ya tafi gida da gudu ya je ya gaya matarsa, ya ce to kin ji fa ma'aiki ya sanar da mutum 3,000 gurasa ɗaya da yar akuya. Ai shi hakan ma an ce bai ci gaba ba, saboda tunanin me zai fariya za a yi, duk dabarun da zai, duk tunanin da zai, saboda ba shi da abin da zai dafa din. Har aka ƙara haka sai ga mutane nan an to gidan Jabiru. Jabiru ya shiga gida sai ya zama shi baya cikin gida, shi baya kofar gida. In ya je ya ga gurasan nan guda ɗaya sai ya to kuma da ya leƙo ya ga yawan jama'an nan sai ya koma. Ma'aikin Allah ya ce a yi masa magana a fito da abinci, sai ya fito ce ya Rasulallah, ai da na zo ne maka raɗa gurasa ɗaya ce. Sai akuya ita aka yanka aka dan maka romo. Manzo Allah sai ya ce to za ka min izini in shiga gidan? Ya ce yi min izini. Ya ce mu je nuna min ina gurasa. Ya ce ga ta nan a tukunya ana sirata ta yi laushi yadda za ka ji daɗin ta. Manzon Allah sai je kan tukunya ya tsaya sai ya ce to fita ka gaya musulmi ka ce su yi layi su zo, ko ba haka ba, su yi layi su zo. Ai albarkar wannan hannun haba malam ai hannun manzon Allah yalwatacce ne hissan wa ma'anan. Suka yi layi za su shigo, Jabiru ya zuba ido ya gaya za a yi, kuma za a yi din, kuma hakan aka yi, kuma ya yiwu. Wata rana ya taɓa fitowa daga gidansa mai albarka, shi fa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga Sayyidi Umar a gefen masallaci nan Madina. Sai ya ce ya Umar, a tsakiyar ranar nan me ya fito da kai? Sai ce wallahi Rasulullahi yunwa nake ji, kuma na tambayi Atika ta ce ba abincin ci, ba abinci a gidana. Manzo Allah sai ya ce Umar, ni ma neman abincin ne ya fito da ni. Sun zo suna kewayawa sai ga wani shi ma, ina za ka yi ya Rasulullahi neman abinci? Ce to kai ma zo mu tafi, shigo layi. Sai ga wani ma da rana tsaka, ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce ina za ka yi ya Rasulullahi neman abinci? In wani ke je ce kai ma bulayi mu tafi. Sai da aka dan samu jamu, an ce sun kai mutum 6, an ce kuma sun kai mutum 7 har da ma'aikin Allah. Manzon Allah ya je gidan wani sahabi ya yi masa sallama, sahabin ya fito da gudu ya ce ka gan mu yunwa muke ji, kawo mana abinci mu ce babu ya Rasulullah.
ce to kai ma shigo, fito mu tafi nema. Ana haka aka zo wuce sai ga su kofar gidan Saidi Abubakar Siddiq, tun da dama ga shiga masallacin yake. Manzon Allah ya kwala sallama, Saidi Abubakar yana jin muryar manzon Allah, ya san muryar kayansa, ya fito da gudu. Manzon Allah ya kalli Saidi Abubakar ya ce, Abubakar a ji a kawo mana abinci. Ya ce an gama ya Rasulallah. Kawai shiga cikin gida sai ga shi da akushi, kyakkyawan akushi ana ajiyewa, daga budewa sai ga abinci lafiyayye, sai kamshi ne yake tashi. Manzo Allah ya ce, Abubakar dama an samu dama ana irin wannan hada dabgi a cikin gida. Sai dai Abubakar ya ce, wallahi ya Rasulullah ba abincin ci a gidan nan, babu. To a ina ka zo da wannan? Ya ce, ai da ka zo ya Rasulullah cewa kai shiga ka ɗauko abinci, da cewa kai kana da abinci sai ce babu, amma tun da ka ce shiga ka ɗauko abinci sai na ji daɗi, na san abinci ya zo. Ayo an ba su labari a cikin Alƙur'ani, na Maryama ana kawo mata takeaway daga aljanna. Mun gane ku? Har ma a wutar wayar aka ce shi sai dai Abubakar sai da ya ƙara bayani ma, ya ce da ka ce shiga ka ɗauko abinci, a nan na imani abincin bai isa ba sai an kashi. Ina shiga kawai na ga akushi da ribi na ɗauko, ban ma san me yake a ciki ba sai da na buɗe a gabanka. Ya Abubakar takeaway ne daga aljanna, mala'iki ne Allah ya sa ya kawo don girman ku a gurinsa. Suraka gaba ɗaya musulmin nan 3,000 suka yi layi a gidan Jabiru. Manzo Allah yana tsaye, kowa sai ya shigo, sai a gutsura masa gurasa, sai a ɗebo romo da nama a zuba masa, sai da mutum 3,000 suka ƙare. Da aka leƙa gurasa rabi aka ci, saboda albarka hannunsa mai albarka. To a gurguje bayin Allah.